akwai wasu alamomi ka iya sa ka gane budurwa tana son ka, amma ba za ta iya fitowa fili ta gaya maka ba. Ta waɗannan alamomi ka iya sawa ka gane abin da ke cikin zuciyarta wanda ta kasa fitowa ta sanar da kai. Ga su kamar haka: yawan jin kunya, ko kaga tana yawan gaida kai, wani sa'ilin ta kira ka da yayana. So kan sa mutum ya susuce. So kan sauya tunanin duk mai tunani. 'Yan mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yi yawa gari ya ɓaci. Alamomin da za su sa ki gane saurayi yana son ki: za ki ga yana yawan kallon ki, wani lokacin yana yawan yi miki magana akai-akai, yana cewa da ke ya mutanen gida, idan kin je ki gaida ummina, ma'ana ki gaida mamana. Yakan yi miki wasanni a cikinsu har da tsokana. Za ki ga yana yawan yi miki kyaututtuka ko zama a guraren da kike yawan wucewa duk don ya kalle ki. Yakan canza murya, yakan tausasa muryarsa da yin wasa da idanunsa a lokacin da kuke tsaye kuke zance a junanku. Ki kula da wannan 'yan mata. Soyayya. Ka ji daɗi, ka yi farin ciki, ka kwana a cikin nishaɗi a lokacin da ka gamu da wadda kake son ka. Ka ji daɗi, ka yi farin ciki, ka kwana a cikin nishaɗi a lokacin da ka gamu da wadda kake so, ita ma take son ka. Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin hanyoyin sace zuciyar mace a cikin sauƙi.